Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Masha Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wasa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin a halicci Annabi Adamu yake annabi. A saurari shehi a ji bayani daga bakin shehi. Haka ya faɗa, ni annabin Allah ne kuma bawan Allah ne, ina cikin sharafin nubuwa da kaiwa da komowa. A lokacin annabi Adamu yumbun yana can a jibge ba a mayi maganar halittarsa ba, kafin ya ce inni khaliqun basharan min din, zan yi dan adam daga tabo. To yana cikin taban a aji, manzo Allah ya ce a lokacin inni abdullahi wa khatamun nabiyyin, ni haka nake. Wa'idata abi Ibrahim, ni ne alkawarin nan na kakana annabi Ibrahim. Da kuka ji alkur'ani annabi Ibrahim ya ce inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitukal muharram. To a cikin addu'o'in sai ce rabbana wa ba'as fihim rasula minhum. Da kuka ji ya ce rasulan din nan ni yake roƙo a aiko, ni ne yake in tunda wadin ghairi zi zar'in ba abinci ba ruwan sha ba komai, ai da annabi Ibrahim sai ce ya Allah ka tsiro musu da abinci da yabanya da mabubbugan ruwa. Ya ce a'a, ka tura musu annabi Muhammad. In ya je magana abinci babu ita, an gama da ita. Yanzu ba haka ba ne? To da bai sauka a nan ba fa, ko namun daji ba su zauna a nan ba wallahi. Amma sai i sauka a cikin wadin gairu zar'in. Annabi Ibrahim saboda faɗa na da annabawa suke da ita, Allah waje ne nan babu shuka ba komai sai zafi kurum. To kai musu gata, ka taimake su, ka aika musu da annabi Muhammad, ka ba su annabi Muhammad. Shi sa abin mamaki ne mai san manzan Allah kuma duniya ta ɗau hankalinsa. San annabi da duniya shai ya gaya mana ba su haduwa. Kai lamarin annabi don wai a ƙarshe natijar abin da za ka rabauta da ita, ka tara gidaje, ka tara kuɗi, ka samu kuɗi, ba ka san komai ba wallahi. San shi ba. Shi a cikin tafiyarsa, a cikin lamarinsa, shi Allah ake nufi da shi. Allah ake nufi da shi. Wayannan abubuwa za su zo ba a sahun baya ma, sun fi sahu na 100 ma a bayanka. Me duniya kuma ga janabin wanda yake janabin annabi, ka yi wa manzan Allah hidima, ƙarshen abin da kake nema wai duniya ta samu, to gwara ka daina wannan hidima.